masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Na Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin mun tsaya inda Musa ya ce jiya har sata biyu aka yi, sun ga sarki baya nan. Aku ya ce a'a, nasu daban ne. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Wata shekara aka yi wani tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganin sa sai mai dalili. Talakawa da matsiyata ba su da wani abincin ci sai rogo. Rogon ma bai wadata ba. Saboda haka waɗanda ba su da dalilin samun ko rogo sai suka riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawara su tafi gonar madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna, da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa ƙodago a taka a kare. Guda kuma ana ce masa kaɗan mai ban haushi. Ɗaya kuwa sunan shi kazunzumi a ganka a raina. Da shigarsu sai suka yi wa juna raɗa, suka ce ya fi kyau su ci tukun, sai sun ƙoshi, sannan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo suka samu wuri suka zauna suna ci. Ƙodago ya dubi saura ya ce, kai rogon mutumin nan duk zaƙo ne. Kaɗan ya ce, haba ai zaƙin ba magana ake yi ba, in ka sa baki sai ka ji kamar siga. Kaɗan ya ce, kazunzumi ya ce, ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki. Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma suna magana sosai, kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta tuga suna cika kwandunansu. Ka san dare in yayi tsaka da an yi 'yar magana ko da sannu-sannu ce sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu 'yan gadi suka biyo su, suka lallaɓo suka tasan musu suna cewa kada su kai, biyo nan, harba su, kowa ka gani kashe shi. Sai suka yi ta harba kibiya. Waɗannan 'yan gadi waɗansu sakarkarin ƙauyawa ne, sabon shiga. Da jin yadda suka tasan ma ɓarayin nan da hauka haka, ka san gaulaye ne, tashin ƙauye. Ka san in 'yan gadi ne na sosai, Allah ya baka nasara sai su lallaɓa da yake ana duhu su kama su a hannu ba su sani ba. To ka ga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka fa sai suka kwashe 'yan kayansu suka rintuma da gudu. 'Yan gadi kuwa suka biyo su suna cewa kada su kai, ko da yake ana duhu har ba mai ganin kowa. Duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin nan. Ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu sai ƙodago ya yi wa saura raɗa ya ce, kai ni fa na gaji, ya kamata mu yadda kwandunan rogon nan mu yi ta kanmu. Kaɗan ya ce, ni ma da abin da nake shirin gaya muku kenan. Da kazunzumi ya ji haka sai ya ce, kada ku yi saurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan ku ga tawa dabarar. Sai ya faɗi rica ya ce, wayyo Allah ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce an yi mini sai yanzu dafin ya narke. Ku ji ƙaina 'yan uwana, ku yi min rai. Ya raɗa wa saura abin da za su ce. Sai suka ce tashi don Allah mu isa gida, wataƙila ka samu makarin in ka sha ka amaye. Kazunzumi ya ce, ni tawa ta ƙare, ina maganar tashi. Ƙodago ya ce, lallai dai in fa ka mutu, ai sai mun je gidan sarki da su gaya mana dalilin da ya sa suka kashe ka. Idan mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa. Kazunzumi ya maraice ya ce, to mu tafi in gani in na iya. Ko da ɓarayin nan suka yi wannan makirci sai suka ƙara mai. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai guda ya dubi ɗan uwan ya ce, ka ji abin da suka faɗi? Ɗan uwan ya ce, ai na ji. Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, kai ka ji abin da suka ce? Na ukun kuma ya ce, na ji mana, ai komai ya same su halas ne. Mu matsa ko sun yadda abin da suka sato mu gani. Suka yi dai ta bin su. Da kazunzumi ya ji suna tafe sai ya sake faɗuwa ya ce, wayyo ni kaina, da dai na ce ko zan ƙoƙarta in kai gida don in sami inda za a lura da ni kada in kumbura kafin safe. Amma na ji dafin ya ci ƙarfina. Ku yi ta kanku ku ƙyale ni, ashe dama ƙasa ke kirana. In kun isa ku ba mata da iyali haƙuri, su tuna dukkan mai rai mamaci ne.
Da 'yan gadi suka ji haka sai suka turje suna saurare. Ya sake cewa, ku lura da wasiccin da zan yi muku. Ku shaida na ce a bada sadakar sile 30 daga cikin kuɗina da na bari. Kuma na ba ku amanar 'ya'yana, ku lura da su duka, kada ku bar su sangarce, ni tawa ta ƙare. Ya yi kalmar shahada. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Ƙodago kaɗan kuwa sai suka tafa hannu suka ɗau sallallami suna cewa, kada ka ga kamar ka yi mutuwar kare, ka ji yadda aka kashe ka, duk wanda ya yo harbin nan ta same ka shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka yi su kama ɓarayi, ba a ce musu su kashe ba. Duk mu tsaya, in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu. In ko suka kashe mu, ai lallai su ma a kashe su, don mu ma musulmai ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka fa sai suka yi ta tsammanin sun kashe mutumin nan ne, saboda haka suka fara shawarar su gudu kada a gan su. Suna cikin shawara inda za su bi sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara shaƙuwa, ya fara kakarin mutuwa yana shaƙuwa. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya yi shiru. Sauran ɓarayi suka buga salati baki ɗaya suka ce ya cika. Ko da 'yan gadi suka ji haka ba su tsaya suka gama shawarwarinsu ba sai kowa ya ce, in ba kai ba ni wuri. Kazunzumi da jin tif-tif na 'yan gadi suna gudu sai ya tashi ya shiga gaba, saura na biye har gida. Da zuwa suka sami ruwa mai sanyi suka kwankwaɗa. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka ci ɗaya daga cikinsu tukunna. Abinka da kayan zalunci. Ko da suka sha ruwan nan sai ɗanyen rogon nan da suka ci ya taso ya murɗe su, kowannensu ya ta murɗe-murɗe abinsa yana nishi. Kafin assalatu cikunnansu sun haye tim, sai amai sai zawo, gari bai waye ba sai da dukansu suka hauri arewa. Da safe da aka tarar da su kowannensu cikin nan ya kumbura kamar salka, ga su kace-kace cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba saƙo aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka haƙiƙance ɗanyen rogo suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi 'yan koke-koke aka yi musu jana'iza aka ƙare. Garin nan ya waye 'yan gadin nan ba su san wannan abin ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammani ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni ne ba. Na biyu ya ce, balle fa ni da nake biye da ku daga baya. Na uku ya dubi na fari ya ce, amma ku da kuke nema ku maƙa min laifi, ai ku kuka ce in harba. Na fari ya ce, gaskiya ne, amma ai kai ka san abin da nake nufi, ka harba ta ƙetare sa, ba ta same shi ba. Na uku ya ce, ni tsammani nake yi ƙoli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi. Ƙaddara dai ce ta tarar da ajali kusa. Saura suka ce gaskiya ne, sai dai mu yi kurum kada mu tona kanmu. Daga ran nan duk sanda biyu suka haɗu daga cikinsu suka gamu sai su tada taɗin su riƙa ƙoƙarin liƙa wanda baya nan laifi. Suka zauna kan hakan ɗari-ɗari har iyakar ransu. Suna tsammanin a gane su yau a gane su gobe, ba su ji magana ba. Suna son su tambaya suna jin tsoro kada son iyawa ta tono su. Musa ya ce waɗannan 'yan gadi sun kuwa isa sakarkaru. Akku ya ce su ma ai suna da hankali, bisa ga wani Bahaushe wanda ya tafi fatauci ƙasar Yarbawa. Musa ya ce har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka. Akku ya ce bari ka ji gogon naka, ka san ko a cikin Hausawa akwai Yausawa.